wata kan sama runa ina jin ka kace watan azumi watan ne mai falalla me ga arbar koki a cikin sa a ba wannan watan da kake gani dan in kana sallah ana baka lada daya in kai a wannan watan sai a baka miliyan daya gaskiya ne sab da kai ras da kai kenan kai ka gani shi yasa ka dinga abun alkhairi kai ko ba watan azumi ba ka dinga abun alkhairi shi ne nake ta fada ma wannan watan albarka ne ai ai ba uwarka bace kiri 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 sana tafiya da azumin nan kirf kawai shi ta sha ruwa ai ga ruwa ta fa sha ruwa kace sai ta sha ruwa ta sha ruwa ta sha ruwa sha ɗe na rana ta sha ruwa ta sha ruwa ai ni ba ta lafiya ne wajen sha ɗe na rana sai ta sha ruwa lallura ce yare na mana hankali wannan ba a'a to sha ɗe na rana ba ba ta sha ruwa ka sani ko rashin lafiya ta kama da ita lokacin ba ta fi shekara 1 da rabi ba a dole mu da cika shekara 1 da rabi ai ba ai shekara 1 da rabi ai ya ci da mata sha ruwa shekara 1 da rabi ba za ka tashi ba ai ko na rewa ta gaba ba lokacin ba lahi lazi sai mun hada na ma hadu wallahi mu ka duma na mata ba ya koran bari jan karasu na yi ne mana ko ai ma da banza a banza ne nan ka zo kai mun tuza yanzu gashi gaba ɗaya ka sa ma rumfar ta dauke gaba ɗaya da ma sun guji rumfar kai ma za ma da kai kwaran kwadar dubu domin ku samu sababbin ayyuka na za ku yi tuntuɓa ta YouTube ina mai suna magajin kora ku danna subscribing ku taba ƙararrawa ƙararrawa insha Allah ku za ku ga sabbin ayyuka na